everybody. Barkanku da warhaka, ya kuke? Ya zaɓe? I hope fatin da mutum ya election shi yake winning. Anyway, in ba ma winning ba, na ji daɗi yadda aka ce min ba wani bangan siyasa arewa. Yau ranar farin ciki ne a wurina. Tabbas ina jin daɗin wannan abin. Mu 'yan arewa ba a san da tashin hankali ba ruwanmu. Peaceful people, shi yasa nake son kowa da kowa. Anyway, yau na zo muku da sabuwar bayani. Mata da maza kowa yana mun complain, kowa hankalin shi ya koma kan siyasa. To yanzu me ya kamata a yi tunda siyasa ya zo ƙarshe? Abin da ya rage lumansi. Kun gane ai? Lumansi ya kamata a yi. Tunda kowa da kowa cikin sati ɗin nan, kun san an ce za a yi siyasa last week, ba a zo an yi ba. Yanzu kuma sai dawo this week. To yanzu kowa hankalin shi a tashe yake akan magana me yasa ba a yi siyasan nan ba, me yasa ba a yi siyasan nan ba. Kowa yana jira ya ga meye ne zai faru, so kowa irin everybody is tense. So shi yasa na zo muku da wannan sabuwar bayani. Yanzu da at least an san an yi siyasa, me ya kamata a yi? Ya kamata alhaji uwar gida tana jira sati ɗayan nan bata ci lumansi ba, bata ji daɗi ba. Abun nata duk ya riga da ya gashi, wasu kama har ya fara furfura. Wurin ya fara furfura wallahi saboda rashin ci. Abin da nake so da kai alhaji, ka mata cin cingam. Ngam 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 ngam. Abin da za ku yi kenan. Za ku yi nyam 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 nyam, ba ku nyam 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 nyam. Sai ku zo kuma ku ba kowa da kowa ya yi releasing, an ji daɗin lumansi. Amma ya taya za ku yi? Special style. Ina son kira wannan style ɗin election style. Style na zaɓe. Za a yi mishi kalan cin cingam. Za ka shige ta ne unexpected saboda ta gaji da jira. Wannan karon dukkan ku biyu tension ya riga da ya shiga hankalinku. Wannan style zai sa tension ya fita daga cikin ran kowa da kowa. Kowa kawai zai ji daɗi. In ka zo mata ta baya, malam, ka kama abin naka. Ka kama nonuwanta ta gaba. Kana rike da nonuwanta sai ka tura mata bura ta baya. In ka tura mata buran nan ta baya, sai ka fara danna mata. Karas, gogas, ngas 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 ngas. Sai ka cinye ta baya, sai ka juya ta gaba. Burga ta kan gado, malam ka hau kanta. Sai ta fara ce maka wayyo Allah, sati ɗan nan, wayyo Allah, mai gida, wayya, na asara cikin sati ɗan nan. Wai, siyasa ya sa mun manta da lumansi, siyasa ya sa mun manta da lumansi. Mai gida, wayyo, ina son lumansi da kai. Mai gida, Allah ka mana zaɓe na gari. Mai gida, Allah ya bamu ɗan takara a makar garin yin haka ku je ku manta ainihin ɗan takarar ku wanda dama kuke so ku zaɓa saboda ko ya yi losing ɗan takarar ka ko ya yi winning, ka bari abin ya hana ka lumansi. In ma ya yi losing, ka yi amfani da lumansi ka rage pressure na bakin cikin losing ɗin da candidate ɗin ka yi. In ma ya yi winning, sai ka yi lumansi ka yi farin ciki. Ka amfani da lumansi wajen yin farin ciki kun ci zaɓe. Haka ya kamata a yi, amma kar mu yi bangar siyasa 'yan arewa. On a more serious note, seriously. Na ji daɗi yadda muka yi conducting kanmu wannan election period ɗin. I'm so proud of everybody that come from the north. Ba wani tashin hankali a arewa, alhamdulillah. Allah sa ya ci gaba har jibi ma da za a irga zaɓe da sauransu. Allah ya ba wa kowa wanda ya zaɓi rabon shi sa'a. Allah ya sa naku ne ya ci. Allah ya ba wa Najeriya wanda ya fi alheri. Allah ya ba wa arewacin kasan nan mulki wanda zai daɗe mana. Wanda mu da yaranmu duka za mu yi alfahari da shi. Allah ya ba wa mai gaskiya sa'a. Shi ne kawai fatanmu. Ba mu da wani fatan da ya fi wannan. Na gode muku, ni ce taku Munirat Abdulsalam uwar lumansi. Yawa, na koma Twitter. Twitter na shine uwar lumansi
handle ɗina kenan @uwar_lumansi, uwar_lumansi, uwar_lumansi, handle ɗina na Twitter kenan. In kuna so ku yi reaching ina a Twitter. Na gode and bye bye. Happy election da cin